doki a dole sai lallashi, giwa a sa ka zancen ƙarfi. Maki ganin ka zai sha haushi, Ni ko gare ni zai sha kashi. da kirya dinga yin numfashi. Yaro dogon ba sai lasa, Maza dawa maza dai, dubu jiran dubu dai. mata ko ga maza dai. Duba ka ƙara kallo, Abin Rukayya ya zo, in yake kabiru gwarzo. ɗagun ajiye nan ma. Fatima mama suna, Abin Imam Majidi, abban Zahara nan ma. ina mutum Kaduna. Dan Ahamir fa ya zo, Kwastam na gaske nan ma. mai dan mara zayayya. Kai ka ɗan rasu suna. Ga addu'ar ka nema, Allah tsare gwanina, in ka mai daɗi na kwana. da lafiya gwanina. Dan Ahamir a suna, Dan Fatima a shema. an gwarrabe ba nan ma. Abin Rukayya kunje, Baban Imam a shana, mai kuna masu ƙarya. dubu jiran dubu dai. Ga na gaske kalli ka ga Kabiru Ahamir uban su Imam. Mijin rabi ba ka yi gaban da bakiya ba za su cin maka ba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmad uban sai Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahamir uban su Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban Da bakiya ba za su cin maka ba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmad uban sai Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Ar-Rahman Ar-Rahimu Al-Malus Al-Qudus da kai. Za na fara wanga batu komai da zan yi za na rabu da kai. Da taimakon ka ne muka kai gunda matafi burin sai ya kai. Allah ka yarda in yi gaba. In ka aminta zan ci gaban da mai giya ba za su ci mata ba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmad uban sai Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Allah ka ƙara ninka salati gun sayyidul wara haka ne. Katimin nabi na wa imami ga mursalai duka ne. Mafakar mu ranar gobe kiyama da gaske sayyidi ne. Dan Abdullah ka yarda da ni. Dan Amina na rabu da kai aya laifuka ka sani gaba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahamir uban sai Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Ina yini ina kwana mutan Kaduna yau dukan ku kuje. Zan batu akan yake Kabir Ahmed da gaske kuje. Tambura na sarki ne gwamna da jiniyarsa ga ta kuje. Dagun hajiya Fatima ne. Dan Ahmed kuje haka ne an gwarrabe ba walla kayi gaba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmed uban su Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban Da makiya ba za su cin maka ba. sani ya riske masu sani to kaji maganar sani ta fita. Gani ya riske masu gani a inda maganar gani ta fita. Aiki ya tadda mai aiki shirin aikin kawai ake a fita. Kusan na gaske tashi tsaye ga bishiyar ka ta yi fure a bar Rukayya ga Imam a gaba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmad uban sai Imam. Mijin Rabbi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Me abun fada ya fada ni kun ga yanzu na waza na fada. Cifuro custom na kasa abin Zahara za na fada. Ko da waɗansu na da Kabir daban da nawa walla za na fada. Yake Kabir yayi daban. Ne da mara ku ce ta daban.
raya gaskiya ya sa a gaba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban. da makiya ba za su cin maka ba. Mara gaskiya buya in kuma ka kiya ka kwana tsare. Hannu a kan rashin daidai ne shawarar da zana ba ka cire. In kai sake kuka yi ido bi da Kabiru wallaka makare. Hannuwa su sha igiya kuma ya ja ka bude tsiya ya kai Kabiru dan baka gudu ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban, da makiya ba za su cin maka ba. Mai hannuwan kashe karya ya raya gaskiya ku ce haka ne. Ko gida ka riske Kabir ko kuma adawa batun haka ne. Karya Kabiru ba zai ba komai ya ce da kai batun haka ne. Ko bincika da kanku ku je ala yana yaban sa ku je waka ba ne na fara yi masa ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban. da makiya ba za su cin maka ba. Daga hajiya Fatima mama ce uwa ta gari. Dan da du ya rabu da ke wallahi mama zai yi alfahari. Dan da kika zama uwa gare shi mama walla ya ci gari. A dole zai yi alfahari. Ya zaga ko ina a gari bakin ciki ba za ya zo masa ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban, da makiya ba za su cin maka ba. Me aliya ta gyara kasa a samu arziki a kore tsiya. Kwana yake Kabir adawa saboda masu sa kasa a tsiya. Kuma yawansu za ya shiga inda suka yi karo da dan hajiya. To tsohuwarsu ta yi bari, sun jefa kai cikin hadari. Allah na ce ba za su tabbata ba. Gana gaske kalli ka ga Kabir Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban. da makiya ba za su cin maka ba. In rago da sanya rigar saki Allah ba za ta tabbata ba. In ka ji wani baban ba na san ba za ku jamini ba. Kuma yawan magauta na rantse Allah Kabir ba zai gudu ba. Sai ya tsaya a dinga bari. Barin wuta da gaske kuji Kabir ko ba za ya ja maka ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban, da makiya ba za su cin maka ba. Ka yi wa kanka alƙalanci tun kan Kabir ya saka gaba. Mai waka sa zagon ka saka ake a ce ya ce ba zai gudu ba. To gashi can cikin keji ya zama gafiya ko bai gudu ba. Fada da aljani da mutum, wannan fada akwai hadari. Kun gan shi ko an karaba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban. da makiya ba za su cin maka ba. Kai namiji na dutse ne kowa kara da kai yana hadari. Maza jiran maza sannu ake da kai kasa take fari. Lambar yabo a aiki an ba ake gwanin matafi dare. Mai hasada ka dau hakuri, kuma ka ki kai ta jiri. Kabiru Ahmed ba zai kasa ba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban, da makiya ba za su cin maka ba. Zaki cikin dawa sarki ko an giza a ce batun haka ne. Kai da ganin Kabir yake shirinsa ka sani na me duka ne. Cikin irin ka kayi daban ko makiyanka sun faɗa haka ne. Kusan na gaske da na gari, me aliya ku ce ta gari. Abban Imam Zahara na a gaba. Gana gaske kalli ka ga Kabiru Ahmed uban su imam, mai jarabi ba ka yi gaban. da makiya ba za su cin maka ba. Kwangiri sannu karfin jirgi wa zai kara ya kwana tsaye. Yake Kabiru maliya ne kuma yawan kishi sai ka ajiye. Duk makiyanka sun haƙura a bakin cikin suna ga sun haɗiye.
ya sa Kabir kai alfahari. Daga Ahmed kenan ana yabo ana mutum nagari. Ya yi rayuwa mai kyau ya haifi zira'a kuce ta gari. Ya'ya suna ta alfahari samun uba nagari. Kabir Ahmed da gaske uba. Gana gaske kalli kaga Kabir Ahmed uban su imam. mai jarabi ba ka yi gaban Da makiya ba za su cin maka ba. Sunanka hadari ke malafa ta duniya batun haka ne. Kai garkuwar tukunya ne murhu Kabir kai gaba uku ne. Kai kuma kake kafi biyar kwasam na gaske daga Fatima ne. Afirka ya har da imam abin zahar zo mu tafi an gwarrabi ba wallaka yi gaba. Gana gaske kalli kaga Kabir Ahmed uban sai imam mai jarabi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Alkadiri na waka ne da bai tuka da gaske yau ga Kabir. Ni ba gwani a waka ba amma ina yabon gwanin mu Kabir. Ina yi kuskure mai ji kame na afuwa na ce isibir. Na zana dakata haka ne. Bisalam na ce muku do sai kuma a karo na gaba. Gana gaske kalli kaga Kabir Ahmed uban sai imam mai jarabi ba ka yi gaban da makiya ba za su cin maka ba. Gana gaske kalli kaga Kabir Ahmed uban su imam. mai jarabi ba ka yi gaba